manya a ɗaukan musu mataki. Kun ji jawaban wasu daga cikin 'yan siyasa. Gwamnan Katsina ya ce harin da an ka kai garin Mantau wanda an haka shi adadi fiye da mutum 30 cikin masallaci, ya ce awa 15 kafin a kai wannan hari sun sanar da kowace hukuma ta tsaro saboda sun samu bayani na jami'an tsaro na kudin kaya cewa fa ga halin da ake ciki. Daga ƙarshe duk sun sanar da hukumomi, amma bisa ba a yi abin da ya dace ba. Saboda akwai wasu manyan banza waɗanda sun ka hana a wa 'yan ta'adda kashin kajin buki. Muna roƙon Allah ya kare su. Kun ji abin da gwamnan shi ma Zamfara ya ce. Na faɗa kan cewa inda an masu zalunci, ni na yadda me suke so, shin makaranta suke so zan gina musu makaranta, ruwan sha suke so zan ba su ruwan sha, asibiti suke so zan ba su asibiti, duk me mu zauna lafiya. Wallahi billahi na gaya maka, in yau ni ne nake da yancin zan ba su umarni su yi, Allah na baka sati 2 za mu gama wannan yaji. Yau din nan yayi jawabi ya ce ya rance da Allah duk inda dan ta'adda ya zagaya cikin dajuzzukan Zamfara yana ganin hitace yana ganin dawowa ce, amma bai da abin da yake iya yi. Ashe wannan yana nuna ni, yana nuna cewa yan ta'adda an san inda suke, an san wuraren da suke, amma umurni abba a basuwa. Yace wallahi inda yana iya bada umurni wata 2 ana kare wannan. Ashe akwai wasu da sun ka hana ko babu. Muna roƙon Allah ko suwa na Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Kun ji tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru ‘yan Rufa'i yadda bi wasu ‘yan siyasa ya ce wallahi. Wanda Malam Nasiru ‘yan Rufa'i ya fito ya faɗi oganka yana cikin waɗanda suke ɗaukar nauyin ‘yan ta'adda da siya musu abinci. To daga cikin waɗannan malaman dama akwai wanda suka fito suka ce suna ɗaukan biredi su kai ma ‘yan ta'adda ‘yan zasu. To kuma inda a ce ƙarya yake yi, Nuhu ba da tabbas na san sai ya kai shi kotu don ya tabbatar da abin da ya faɗa, domin ba karamin magana bace ba kuma wai karamin mutum bane ya faɗi wannan magana, babban mutum ne ya kamata a ce ya kai shi, domin wannan magana ba karama bace. Kun iso hakuri shi su kai ma yan ta'adda. To abinda muka cewa in kun isa ku kai shi kotu, ku zo ku gurhanar da shi kotu in ƙarya ta ya kai muku. Ya kamata ku sani cewa dama ta Allah ya ara muku, kuma na dade ina faɗe kabilanci a cikin yakin da aka da yan ta'adda arewacin Najeriya. Ba mun ce in an ka zo an ka zargi wani a gasgasta ba, amma abinda muka cewa in wani yayi zargi a bincike shi ina dalilai ne na wannan zargin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona muku asiri. Muna roƙon Allah wanda kun ka ci amanan mutanen arewa, muna roƙon Allah shi muku hukuncin da ya dace da ku. Abin da ya kamata ku sani, mun sha gani wallahi daga cikin 'yan siyasa, mun sha ganin su suna zuwa wurin 'yan ta'adda da sunan sun zo maganar sulhu. Kun san abin da suka ce wa 'yan ta'adda? Wallahi da yawan su abin da suke cewa wallahi zalunta ku an kai, kuma mun san gwamnati ta zalunce ku. Tsakanin ku da Allah in ka ce ma dan ta'adda gwamnati ta zalunta, ka ƙara shajja'a shi ko ba ƙara shajja'a shi ba? Al'umma fulanin nan ko 'yan Najeriya ne, yadda kowa yake da haƙƙi haka kowa kuke da haƙƙi, kuma an zalunce ku da yawa. Kuma wallahi ba dan zaluntar ku da aka yi ba, babu dalilin da zai sa bafulatin ya dauki makami, domin bafulatin ne Allah ya yi mu makiyaya ne kuma mu manoma ne. To amma gaskiya yadda ake tafiya abin ya fara, mun ga cewa babu ranar bari wannan abu. Shi yasa lokacin ya ce to amana ne na ilimi a matsayinsa na dan bafulatin ne, dan bafulatin ne kan bafulatin. Gashi nan kun gan shi asalin sa shi abin da jikan mujaddadi Usman. Mutum na yana rike da bindiga, yana da tawaga ta yi mutum 500 baya ne, ka zo ka ce mai wai wallahi amana ce an ka ci, to zaluntai. In ka ce gwamnati ta zalunce, in kun ce musu gwamnati ta zalunce su, mu ma wallahi ta zalunce mu. To hujja ta in gwamnati ta zalunce su ɗo makami kuma ba su ramawa ga gwamnati. Shi yasa mun ka ce muku babu wanda ya zalunci mutanen waɗannan 'yan ta'adda su Bello Turji, ƙarya ta akai. Wasu 'yan siyasa sun kai musu talƙini su ɗora yaɗa cewa zalunta su an kai, shi yasa sun ka ɗo makami. Don Allah ku haɗa nan akwai wata makaranta da gwamnati ta gina ta ce wannan ta ɗiyan Hausawa ta banda ɗiyan Hillani. Mu nan bamu da area boys, ka tai kowace jiha 'yan kalare 'yan sara suka ko ina akwai su, suna nan suna sabcin waya suna saran mutane. Wasu da yawan su jahilai na ba su iya arbiya ba su iya boko ba, to shikenan sai a ce wai shikenan wai jahilci an kaba wasu da su. To wa gwamnati ta ba ilimi, wa gwamnati ba ilimi. To wato abinda aka cewa mai uwa bakin murhu bai cin to gaya. Yanzu wallahi in ka hijaki jahilci ka san ɗarme musu Bello Turji gindi an kai. To mu abinda muka so da su, abinda muka ci da su da waɗanda sun ka ɗarme musu gindi, Allah ya kare su. Ya Allah shi musu darka guda. Ya Allah ga Turji nan ya turji mutane, Allah ka turmuje shi. Ya Allah turu zambirni da sun ka ɗarme musu Bello Turji gindi, Allah ka turmuje su. Ya Allah ga mutanen jihar Sokoto cikin bala'i, yanzu Sokoto an yi mata zobe.
babu wani wuri inda zaka cewa zaune ake lahiya lau ashe wai miyagu sun ka hana a yaƙi yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya kare su, muna roƙon Allah ya kare su. Ga mutanen Zamfara can suna cikin bala'i, ya Allah ba su da kowa sai kai, muna roƙon Allah ka kawo musu agaji. Ga mutanen Katsina can cikin bala'i, ba su da kowa sai kai, ya Allah ka kawo musu agaji. Sannan ya ku al'umma talakawan arewacin Najeriya, waɗannan mutanen wallahi kuna da maganin su. Duk wanda kun ka sani bisa kujera aski ta, ni an maganin su shine ku tahi ku yi rijista. Ku tahi ku yi rijista, babu wata APC, babu wata PDP, babu wata ADC, wallahi duk gudana. Babu wata jam'iyya cikin su wanda za a ce wai wagga jam'iyya kaza, duk ƙarya ta. Duk dan siyasar da kaji ya ce muku su jam'iyyar su za ta kawo tsaro, ƙarya ya kai. A'a ku tahi ku yi rijista, ku dibi duk wanda kuka gani da dama na faɗa muku yan siyasa iccin kabari na. Akwai na gari ga iccin kabari, to duk wanda kuka gani da dama sai ku taru ku jefa mai ƙuri'a don in ɓannar tana kashi 100 ta dawo ko kashi 90. Amma waɗannan wanda sun ka shirya shanya jinin mu abinda wasu ka so, wallahi in dai an ka ci gaba da haka duk ana ƙare arewacin Najeriya. Don haka abinda muka ci dama ta Allah ya ara musu, kuma wallahi duk wanda kaga Allah ya ba dama ya zalunci akwai ƙarshen lokacin. Shi na wani adibi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sadda kai kana da iko. Allah ya ara ma dama kai umfani da wannan daman. Yan ta'adda ana iya kakkashe su, don Allah akwai zalunci kamar ka zo ka ce wai mu yi sulhu da su Bello Turji amma kuma a basu da makaman su. Ku zo ku ga abin bakin ciki yanzu Katsina, wuraren da ake sulhu wai sai ka ga dan ta'adda ya taho wai ana ma hotuna da shi rataye da bindiga. Tsakaninku da Allah in ka kira wa dan ta'adda kai yi sulhu da shi ka bar shi da bindiga yana yawo cikin gari wa a hukuma. Akwai wanda ya isa ya don shi ka ganin ko motoci za su wucewa sai sun tsaya dan ta'adda kwara duk in suna bisa mashin, wallahi sai motoci sun jira sun wuce. Don Allah wa an ka bai su shugabanni kenan su. Sannan in kai sulhu da yan ta'adda ka bar su da makaman su, yanzu akwai wani hakimi da ya isa ya hukunta su? Sun isa su yi laifi a ce an kirawo musu wani dan sanda ya kamo su? To dama shirya abin an kai. Misali kun zo kun nuna musu zalunta su an kai, kun dawo karkashin gwamnati kuma kun nuna gwamnati da tura ku yi sulhu, kuma kun nuna cewa a'a ai mutanen nan a kira su a zauna da su. To mu abinda mun ka ce mista ba ku cewa su tuba. Ga su Bello Turji nan duk hujji dalin da aka yi, don Allah ne ya illa yau Bello Turji ya taho ya ce ya tuba. Allah na karɓar tuban Bello Turji ko bai karɓa? To amma wasu miyagu Abbasu sun ya tuba, saboda haka abinda suka so sai sun yi mai mahita. Abinda mun ka ce Bello Turji ya hito ya tuba, in ya tuba ya dawo da daji, don ko ka tuba ka zama cikin mabannata. Turzan nan da kace guda 40 kana iya kiran su, ka kira su tare ku tuba, ku miƙa wuya ga gwamnati, ku miƙa makamai, ku dawo karkashin gwamnati. Mu ko sai mu hada ma gwamnati an zalunci mutanen wuri kaza da mutanen wuri kaza, gwamnati ta yi mi raddul mazalim. Ba wai shikenan gaban za ba. Na rance da girman Allah babu mai zuwa ya kashe ubana ina gani na san kowane na wai ka ce wai an yahe mai, kawo ubanka in kashe kai a yahe mai yahe kai. Saboda haka abinda nika ce muku azzalumai shine wannan adibi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sai da kake da iko. Missa fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, karshen dai zalunci zai koma zuwa ga nadama, zuwa ga dana sani. Yanzu wallahi turu zambirni suna nan sun rasa inda za su shiga, suna nan a kulla office din wanga, a kulla office din wanga. Yaya za mu yi mu hita da matsalar da? To babu abinda an maganin ta illa a ɗauki mataki game da Murtala Asada. Na farko dai ko mu tura a halbe shi, mu yi hira da 'yan jarida, mu ce wallahi mun san wannan makircin, mun san wannan makircin yana can. Annabi Salihu an ka kulla mai irin wannan makirci, Allah ya yi bayani. Sun ka fara irin wannan. Murtala Asada kuma bai mutuwa sai ranar da kwana ne so haƙari. Kuna fahimta? Don haka dai la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Me shahid a ciki? Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun, idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana ce yana addu'a. Dama Murtala Asada ya faɗa ma mutanen arewacin Najeriya ba su da maganin waɗanda azzalumai sai addu'a. Duk azzalumin da ya zalunce ku, Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. Manzon Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. In wani dan naira ta yi Allah mallamin wara, wato an saba ma ahli sunna sai a ce in ka haihu kawo hadisi. Aya na ce Allah ya ce la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai sun bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba? Ku dauko aljami'u li ahkamil qur'ani. Imam al-Qurtubi da yazo fasara aya ce Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul lahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda an ka zalunce shi, in yayi hankuri shi yafi zama alkhairi gare shi. Abul Fida Isma'il ibn Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ma ya kawo fasara Abdullahi dan Abbas
yanzu mun samu magabata ko ba mu samu ba ya Allah ga wasu azzalumai nan sun zalunce mu sun dare su Bello Turji gindi ya Allah ka kawo musu hadarin jirgi ya Allah ka jarbe su da musiba ya Allah ka sa musu tsoron matansu ya Allah wanda sun ka jeho muna bala'i Allah ka jeha musu bala'i Allah ka jarbe su da tashin hankali ya Allah duk inda sun ka shiga Allah ka wace laluran nan ya Allah ka jarbe su da faduwa zabe ya Allah ka jarbe su da faduwa zabe ya Allah duk wanda yana da dama a yaƙi su Bello Turji ya kiya saboda wata manufa tashi ko ta duniya ko don siyasa ko kabilanci ya Allah muna roƙonka kai mai narka guda ya Allah kai mai irin wanda tirela ka wa kwai bisa titi ya Allah ka gwada muna shi ga hili ya Allah ka hada kowane na ka hada shi da su Bello Turji akwai sauran magana subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu a lokacin da wannan matashi ya ɗauko bidiyon abubuwan da ke faruwa a gidansa na tashe hububa a matsayin shi na ɗan gidan wanda kasancewa an ɗauki ɗan shi ma'ana ɗan yaya shi wanda ɗa ne a gare shi aka sa shi a cikin wannan hidima yana zaune aka turo mai hoton shi ya tura min hoton ga yaro da jigida da gurneti ana ce mai ga ɗanka ya girma cikin harka ya yi nisa wasu hotunan da yawa ba zan iya sa muku su anan ba saboda TikTok ka'idojin su za su cire su shi yasa ba zan iya sa muku kowane hoto ba sai wanda na san TikTok ba za su hana ba wannan abun ya bata mai rai ya ji cewa kai wannan abun in ƴaƴansu ne ba za su dauka su sa cikin wannan abun ba a bisa yadda yake faɗa min a lokacin da ya turo min bidiyon da ake sa ma Asadu Sunna waɗannan buhuhuna da jakunkuna irin na banki a cikin mota a lokacin ya ce bai tunanin Asadu Sunna zai karyata cewa ba kuɗi bane ya ce da ya san zai karyata kuɗi ne da ya fito da wannan bidiyon gashi nan da muke faɗa muku shi abin da ya ce duk abin da ake a gidan fa ba ɓoye musu shi sanatan yake ba ya zata cewa su ma wawaye ne kamar yadda waɗannan ƴan ta'addan suke yadda suke recruiting ɗinsu cikin wannan abun to ya zata shi ma su ma wawaye ne da su ake komai bai ɓoye musu komai to ga kuɗin wanda gashi nan lokacin da suke shishirya kuɗaɗen nan kamar yadda fushi yake faɗa min wannan idan za ku tuhume shi to ku tuhumi ɗan gidan ɗan ku ne wata shahida shahidun min ahli hani daga gidan ne yake bamu wannan in kuna da gaddama da shi ku kama shi ku kai shi kotu ko da yake abin da nake so in faɗa muku yanzu haka an kai kusan kwana 5 ba shi ba labarin shi wallahi ba shi ba labarin shi amma ni kun san na faɗa muku muna fito da hujjoji ne daidai bukatuwa bayan Asadu Sunna ya fito yayin wannan bidiyon ya karyata cewa ba kuɗi bane muka samu kuma daga cikin ɗaliban shi wasu sun fito sun ce biredi ne wasu kuma sun ce wai kayayyakin wasu ne da motar su ta lalace aka ɗauko su aka maida baki uku suka yi a lokaci guda dama haka ƙarya take shi za ku kama ku kai kotu akan waɗannan abubuwan da yake kawowa domin eyewitness ne shi eyewitness ne daga gidanku yake a gidan yake kwana ya fi ma Asadu Sunna kusa da shi sanata shehu gobe ga mutum nan mai bulu kaya da gemu fari a duke wane ne ba na so in ce wane ne dan ka a zo a ce ai ba shi bane amma shi ya fito ya faɗa mana wane ne ya fito ya faɗa mana wane ne ga kuma mashina nan an tara a cikin gidan mashina dai irin wannan dai mashina na shiga daji masu karfin gaske wanda ake sawa a kai ma 'yan ta'adda to ga sanan cike da gidan mashina sun kai kusan 1000 guda to mu dai tambayar da muke yi waɗannan kuɗi na suwaye wannan dai ba mai tantama cewa gidan shehu buba ne duk wanda ya ga wancan bidiyon su ma ba su gaddama cewa ba cikin gidan shehu buba ne ake loda waɗannan jakunkuna da buhuhuna a cikin mota Asadu Sunna ba wanda ya musa cikin su in ka kalli gidan ka san wannan ka san gidan ne to da Allah wannan kuɗi na suwaye kuma ina aka kai su wannan kuɗi shine muke tambaya na suwaye kuma ina aka kai su idan kun ce ba su bane ake sawa a mota saboda haka mu muna isar da abubuwan da mutane kamata su tambaya ne domin jinin al'umma da ake zubawa ya kamata a tsaya haka nan a tsaya haka nan waɗannan mashinan da aka tara nan su kuma nawaye aka tara a gidanka sanata shehu buba nawa ne ina aka kai su waɗannan fulanin da ake gani a gidanka ga yanan kuna mitin da su nan da can ga yanan shi ma yaron naka yana waya da su ga yanan a lokacin yana waya da su yana a gidan kafin ya tuba shi ya bar maku gidanku ga yanan lokacin da yake waya da su ga kuma nan lokacin da suka zo gidanka ga su nan ana taruwa da su ana mitin da Allah a fito a yi mana bayanin waɗannan tambayoyin su muke so a amsa mana da Allah kafin shi kuma malami wanda ake gani da rigar addini kullum yana zuwa gidanka me ya kai malamin addini wanda ya ce malami ne a dinga ganin shi kudda wanda ake zargi ya wuce ma zargi tunda da bakin shi yake cewa ya biya ma dan ta'adda kujeran aikin hajji me ya hada malami da irin wannan mutum so sanata shi ba ka fito ka amsa mana waɗannan tambayoyi da muka yi daga farko zuwa ƙarshen wannan bidiyo muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tona asirin dukkan wasu ɗan ta'addan cikin daji da ɗan ta'addan cikin gwamnati kwanan da malam Nasiru yan Rufa'i ya fito ya faɗi oganka yana cikin waɗanda suke ɗaukar nauyin ɗan ta'adda da siya musu abinci to daga cikin waɗannan malaman dama akwai wanda suka fito suka ce suna ɗaukan biredi su kai ma ɗan ta'adda in za su to kuma inda a ce ƙarya yake yi Nuhu ba da tabbas na san sai ya kai shi kotu dan ya tabbatar da abin da ya faɗa domin ba karaman magana bace ba kuma wai karamin mutum bane ya faɗi wannan magana babban mutum ne ya kamata a ce ya kai shi domin wannan magana ba karama bace
da wani karamin mutum ne faɗa da sai ya ce ba ta da tasiri, amma babban mutum ne yana da hanyoyin samun labarai daban-daban, kamar yadda mu ma gashi mun samo labarai wanda za ku yi mamakin ya ake suke fitowa. To haka Allah ke abubuwan shi. Saboda haka muna nan muna jira da Allah a fito yin al'umma bayani, ba ƙarya ba ba kuma maganganun fatan baki ba, domin wannan dan gida ne kuma da shi ma aka yi wannan mitin. Akwai audios na fulatanci, ya ce wallahi da ina jin fulatanci to da ba ma zan yi mamakin waɗannan hujjojin ba. Abubuwan sun kazanta, na nemi an fassara mun wasu daga ciki, wasu kuma ina kan bibiyan fassara musu. Za mu fito maku da audios din tare da muryoyinsu a lokacin da suke wannan tattaunawa da kiran waya da sauransu. Tabbas akwai ban mamaki da ban al'ajabi a cikin waɗannan tattaunawan, kamar yadda na ji an fara fassara mun wasu daga ciki. Allah ubangiji kai mana maganin dukkan wanda yake da hannu cikin wannan ta'addanci. Wannan kuma bashari ne, wannan da ake cewa bashari maniya. Ga yanan lokacin da aka harbe shi ne sai ya dauko shi ya kawo shi gidan shi ya jinya, aka kwantar da shi asibiti, bayan ya dawo asibiti ya zauna gidan shi ya da sawarkewa. Yanzu da yanan kuna ji a ƙarshen bidiyon za ku je na cewa yau zai koma gida Zamfara, zai koma wajen mai gidan shi. Kana fanta ma tun Allah ka duba yanda yaro ya zama fresh. Nan duk kai dan bashari. Yau dai bashari zai bar ni, Allah sarki. Yau zan koma gida, zan koma Zamfara, zan koma wajen mai gida. Mai gidan shi dama ka san yaron turji ne, to shine mai gidan shi a lokacin. To lokacin da aka harbe shi an kai hari, ina jin ko ɗan sa kai ne suka kai hari suka harbe shi, sai aka ɗauke shi aka kawo shi nan ya jinya. To shine zai koma a gidan sanata Shehu Buba. Duka waɗannan abubuwan ɗan gidan ne fa ga nan yake ɗauka, shi ya tuba ne, ya gane wannan abubuwan bai kamata ba, saboda ɗan shi da aka ɗauka ɗan ya shi aka sa ciki, abin ya bashi haushi. To shine dalilin tuba shi kuma ya tona asirin waɗannan abubuwa. Wannan kuma passport ne na ɗan ta'adda da ake ɗiba ana kaiwa aikin hajji, domin kada masu je yin passport a kama su, sai shi ya ɗauki ragama yi masu passport ɗin. Ga nan passport da yawa ga su nan. Su fa komai nashi bai boye musu, sai su ne ka san duk ko ta'addanci zaka yi sai ka samu waɗanda zaka yi tare da su. To daga cikin su wani Allah sai ya sa ya tuba ya gane gaskiya. Ku duba ku gani passport ne nan din na ɗan ta'adda ne ga su. Wannan kamar yadda muke faɗa muku, wa shahida shahidun min ahliha, dan gidan ne yake fitowa yake tona wannan asiri. Saboda haka ba fitowa za ku kai ku ce mana ƙarya yake ba, a'a ku kai shi kotu shi kuma ya prove. Za ku ga kuma wasu daga cikin ƴan gidan sun ƙara zuwa sun ƙara tona asiri, shi yasa ba za ku kai shi kotu ba, kun san haka. To da waɗannan abubuwa da suka gabata ne muke nuna maku wannan hoton, ga sanata Shehu Buba nan, ga Buhari nan, ga Tinubu nan. Yanzu ne muka fahimci cewa me yasa akai lokacin wasu daga cikin gwamnonin da ba sa goyon bayan ƴan ta'addan nan suka yi da Buhari. Aminu Bello Masari ya fito ya faɗa, wasu gwamnonin ma sun faɗa, kamar shi ɗan Rufa'in lokacin ya faɗa, ya ce sun yi da Buhari ya bari a shiga dajin nan ai bambadin ɗin duk wani ɗan ta'adda. Yake yadda, suka dawo suka ce to a shiga da sojoji a kamo su, yake yadda, amma ya buɗe baki ya ce a harba masu shigowa da shinkafa, saboda ita wannan sana'ar ba ta ƴan ta'adda ba ce. Amma ga ƴan ta'adda a daji, wallahi Buhari yake yadda, har alfahari suke wai namu ne akan mulki. To yanzu muka gane wannan kalmar da suke cewa nasu ne akan mulki a lokacin. Ga nan alaka ce ashe ba tun yanzu ba. Kuma dalili kenan abubuwan da suka gabata a cikin wannan bidiyon zai nuna maka dalilin da yasa tuntuna aka kiyaka su, ashe abun can ne. Amma an iya cewa a halbi masu shigowa da shinkafa. Allah sarki talakan Najeriya. Yanzu kuma